maza ne fa. Hello? Ya, hello maza. Ga wani nan fa. Na gani har son gai ne. Ha, oke ya to shi ma. Asumi ne ko oke to ya ƙara so muna nan. Ko yana shawowa bai gamta shi. Yau ka gane ko? Ta. Gane ki ga wani cinku nan ya zo. A tarmin shi. An gama. Haukan shi. Komai rauni ku. An gama. Tattake. Wannan ma fa ya wuya shi ma fa naga hannunsa babban waya ce. Ka samu alheri kawai ya wuya wanga ne ke fara. Oke shi kenan ba da wa. Shi go kawai normal. Haukan shi. Hey na fuka. Oyo Allah. Na fuka. Ya fara kammala. Uwar mutum ku mai rauni. An gama uga. Kaga wannan iPhone 7 ce fa. Ya hello. Hello? Ana ji ga wata nan fa iya wuya. Oke mace ce ma kenan. Ba wata babba ce tana shawo kwana kawai ku haukanta ka gane ai. Oke normal ne kaga gara basa ma zaka ce. Ga ta nan ta kusa ku an kare fa. Oke to. Kawan. No! Wow! Ai sabon ce. Kai? Kai $35 fa. Haka ma sam. Awwalu na indo ai. Gurgu kafu mai kafa. Wa kenan? Awwalu gurgu. Hello? Ga wata nan wannan kuwa ce sai kun ba hankali kula da ita tana zuwa yawu ya ka gane Ci ta mace normal ne. Mun kwace na manyan gardin maza ma baranta ne mace. Barkitan bata. Kun ɗauka hijabin gaske ne? Ba babban ƴan iska ce karauniya da kuke gani. Ba yi zuwa ne da ta sha ce.